wani kauye da muka musuluntar da mutum 211 ko a ƙauyen na haɗu da wani shine yana da sakataren coci, an ce ya ba mu aron kujeru ya je ya ɓoɓɓoye saboda su garin ana abu da musulmai da kirista akan bada ya ɓoɓɓoye saboda wa'azi zami. He muka haɗu da shi muna tattaunawa, sai na ce mai to mu muna girmama mahaifiyar Yesu, sai ce Yesu dama yana da mahaifiya, su ba taɓa gaya masa ba. Na ce shekara ka nawa a coci ce a tin yana rusu ba taɓa gaya masa ma yana tana ce to abin na ku to yanzu wannan me za ka karanta mai ababu ne fahimce ka ga asha kanan me za ka dole ya ka hada mai da dabara, wato kai abin mu Allah ake shi, wato shi yasa Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati. Ka ji wani abu da Allah ya gaya mana a alkur'ani shekara 1400 da wani abu, sai da na zo kwanan nan na applying he na ce to kaga faga magana nan da Allah ke faɗi ita ke aiki, sai bayan ma na yi applying abin kawai na kalle shi na ce to kai yanzu saboda Allah yanzu kai a Yesu da kake cewa Allah ne, yanzu kai yanzu sarkin nan na garin ku idan wani ya zo zai taba shi zaka bari ya ce ba mun kakkashe mutum ba. Na ce yanzu Allah yanzu a ce Yesu Allah ne, ya halicci mala'iku ya halicci aljanu suna kallo a zabga man mari a tofa man majina, ya kake gani? Ce kai kuma gaskiyanka ne fa, ce yanzu da Allah da annabi yana Allah duk wanda za ta yi wallahi sai da wallahi aya in na karanta a Bible wallahi bai santa ba. To zuwa ake cocin sai dai a yi masu waƙe a faɗo wasu abubuwa a tafi, bambanci da me addinin musulunci idan ka shigo shi dole sai ka iya karatu domin da shi za ka yi ibada.